Baba na an ce an ƙara inganta Ajinomoto, an sauko da farashinsa daidai da aljihun kowa. Wallahi ƙarya ne, haka kullum ba garba da ne, ko kirkira da mutane talauci ana fama shan wahala. Ina, Maryam Bud. Malam lafiya? Lafiya lau, amma ba baba labari. Ajinomoto na Naira 20 ya ninka Ajinomoto na Naira 10 har da ɗori. Ajinomoto na Naira 20 zai samar ma iyalinku wannan ɗanɗanon na sahihi. Na gode. Oke, mun gode amma da. Kin ba mama labarin Daily Dawa kuwa? Babu wata kaga dakata. An inganta sirrin ɗanɗanon girkinki. Sunansa Daily Dawa. Daily Dawa? Mama ya ji kai ƙanshin. Ƙanshinsa kamar na daddawa. Allah mama. Ɗanɗanon kamar Maryam. A'a haba mama, kada ki shanye miyar mana. Ajinomoto da ni da kai da ke da namu ne. Ajinomoto.